gabatar da wannan mutane a cikin wannan makaranta yau dai an kan yau an kai ƙarshe baki daya waɗanda ɗaliban ga sunan su suka zo na biyu a cikin wannan tahiyyar kaja muna godiya Allah ta Allahu akbar sai abu na gaba ita su ne ɗaliban suka yi na ɗaya a cikin wannan matsala da aka yi tsawon kwana 10 ana yi cikin wannan makaranta ɗaliban ko su ne suka yi na wasu na farko suka yi first position a cikin wannan tafiya su ne yan aji biyar akwai zainab musa yan shi akwai malam isa ga suna su ne suka zo ɗaya za mu kira mu wannan dama mu kira adadin musa a fisi again mai girma maginin makina fisi namu to bismillah sai musa da ba da bisa ga ba da fito ga ana gamsu ba da wa bara Allahu akbar masha Allah so jama'a sai a mai da hankali an ba mu kammala bakin mika ita wannan kyauta da ɗalibai suna ya yi da wannan dama ya sa ani foundation na shi baki daya domin su fara kyauta ga wannan ɗalibai game da gani da girma kuma suna muna godiya kan wannan Allah saka da Allah ka bari mu je me sunanki an ban mic din me sunanki ci gaba ku ci gaba da aikin shine wannan karo na farko da aka baki wannan kyauta ci gaba na ya za ki bayyana farin cikin ki da zuwa ta ɗaya ta wannan musabaka gaskiya ina godiya ga Allah kuma ina godiya ga malamai na da iyaye na da suka rage madalla mun gode me sunan ki shine karo na farko da kika fara karban kyauta da aka baki to wace godiya zaki yi ga shugaban wannan mu'assasa ta wannan kungiya a honorable kwamishinan ilimi na jihar Zamfara da aka baki wannan kyauta ci gaba kina da wani kira ga iyaye ko waɗanda ya kamata a ce su ƙara ƙwarin gwiwa domin ilmantar da ku to muna ci gaba da zantawa da muhimman mutane da suka shigo kana ɗaya daga cikin wanda ya gabatar da wannan jawabi a matsayinka shugaban hukumar makarantar Samba Secondary School kuma wanda ya kasance babban bako na musamman a wajen wannan buki kana ga wannan hanyar da shi kwamishina ya bullo da ita wata hanya ce da za ta iya ƙara ƙarfafa wa yara gwiwa na su yi karatu wannan shi ne mai so yana da kyau ana ƙoƙarin sa yara su nuna hazaƙa su ana kuma ƙoƙarin a ba su irin kyaututtuka don wasu su yi ƙoƙari su ga su ma ƙoƙari za su zo su samu wannan kyauta saboda haka sai su ya motivation da ake idan na fahimta na ga wannan gasa da ta haɗa ƙabilu daban-daban na Hausawa waɗanda aka gayyato a wajen wannan buki shin irin wannan yana yaukaka danƙon zumunta da ke tsakanin al'ummai daban-daban kwarai wannan yana sa su san al'adun mutane da yadda ake hulɗa yana ƙara danƙon zumunci wannan shi ne daman yanzu a jihar mu muke buƙata ba a samu haɗin kai babu bambanci irin wannan bambance-bambance to ƙarshe wace godiya za ka yi ga honorable kwamishinan ilimi na jihar Zamfara mai wannan gidauniya ta musamman wanda ke rangadi makarantu domin tagaza wa ɗalibai na ba su littattafan karatu da ƙara musu ƙwarin gwiwa wannan muna musu godiya matuƙa don ya zo da wani salo wanda ya kamata a ce tuntuni ana na tallafa da kuma ziyarce-ziyarce
don faɗako da sha'anin ilimi. Wannan gaskiya yin hakan ya faɗako da sha'anin ilimi sosai a wannan jiha, don har ya kai kusan ana kowane shugaba na makaranta yana ƙoƙarin ya ga ni zai yi na kawo ci gaba da ilimi. Masha Allah. To, chairman, kai tsaye kana tare da mu ko kuke rangadi makarantu daban-daban domin ganin an assasa tallafawa al'umma musamman ɗalibai na makarantu daban-daban, me ya jawo hankalin ku? Domin ta bada kyautuka da wannan foundation suka bayar da wannan su bayar da makaranta. Wannan su ne ya kamata jajirce masa wannan aiki domin cimma nasarori wannan su ne yan aji biyar wanda wannan foundation da bangare ba da duk yaro da ya kuma sanin Allah da ya sa mu daga kamar da cewa ne suna wanda wannan dama da ta bada kyautar yara da ba taimaka da kwamishinan ilimi domin mu taimaki mai girma shi gwamnan mutum da muradun domin cimma nasarori da wanda suke. A wani hauji mutane suna ganin wannan, kana ganin al'ummar jihar Zamfara ba za su yi zargin cewa akwai siyasa a cikin wannan shiri ba? A wannan duk abin da ake yi harka ta addini kuma da harka ta taimako, abin da ya kamata lokacin da Allah ya baka dama ya kamata ka yi amfani da wannan damar domin ka taimaki al'umma. Wannan dama da Allah ya baka da shi ke yi ayyukan kwamishinoni da dama wanda duk waɗannan abubuwan da ka sani ya kamata a ce shi ma'aikatan ilimi waɗannan abubuwan ya kamata a yi su. Domin kuma a matsayin mu na matasa lokacin da muke matasa a makarantun mun san waɗannan kirkutan suna sa mu yi su kuma ba da gudunmawa. Da ƙarshe sabon ya kamata mu ba da shi kwamishinan mu ya Hello, good afternoon. Your name and you are contributing for the this foundation, one of the small part. Can we speak something? Okay. Director of TFM General Services. Yeah. In fact, what I saw today was just very, very encouraging.